fa amma Allah bai ba su ba ko ya ji su domin su rasa shugaba ko sun mai da shi kiyayya suna zargin mai martaba ko halifa wai wace da su shi fa bai da su ba kamar Zainab ko ka ji kamar Ali ko Assalamu alaikum ya uwa sanunku da zuwa yauwa muna afuwa wani wani jinkiri kadan mashallah Izuddin Salis welcome online kundima Rufai welcome online na'am mashallah muna afuwa annan san wani sarari ne to amma ba rigimawa ba mana zai kasance tare da ku insha Allah Nuruddin welcome online a invite yan uwa sana a share sharing is caring Share, let's go. MashaAllah. Aminu Lion, salam. Abu Ya Rabbi. Now, welcome online. Sharing is caring. Please do share for us. Na'am. Kundima Rufai. Welcome online. Baba Jarad wa alaikum assalam Masha Allah sanda zuwa Baban Zainaba Okay long life kwanna guda Masha Allah tare da kai Harif Zakaria, greetings from France, mashallah, welcome online. Sanda Zua, Sanunkura Zua, Masuya. Mashallah, share, invite friends and share. Sharing is caring. Harif Zakaria, now long life too. Mashallah. Naam barajima oba Naam Prince Baba Yara Assalamu alaikum Waalaikum salam Sanda Zua You are welcome online Please do share for us Sharing is caring Please do share. MashaAllah. Share. Without wasting much time, Sheikh will soon be with you. Amin said Hamza Kwanna. Long live Sheikh. Dan Sarki sallallahu alayhi wa sallam. Welcome online. Please do share. Dan Zaki. Sheikh Kwanda Sufi na Khalifa. MashaAllah. Welcome online. Please do share for us. MashaAllah. Dukna san su to za su bar ni lafiya
kacin Halifa, baban Sahada, baban Spingel, Shehu ya cika jarumi. Wayo, wanda ya sa Habibi sai ya ki babana. Na'am. Ɗan uwa masoya waɗanda aka make su ajin nan su yi kokari su bibiyi ɗan comments banza-banzan nan duk wanda an ga yana zagi yana kawo abin da zai zama mana matsala a block insha Allah. Na'am. Block of Ali Ali, masha Allah, greetings from Germany, you are welcome online, please share for us. Muhammad Tani Koli, salamu alaikum, wa alaikum salam, sannan zuwa. Abdul Nasir Jallo, salam, please do share. Masha Allah. Naam, Baba Gerard. Any person that is all will be dealt with, inshallah. Masha'Allah, do share for us. Then Sarki Prince, one love, Boko, no place like home. Yeah, you are welcome online. Masha'Allah, then Sarki, babban yayin mala, mala na gaida kai. Sannan zuwa online. A share mana program. Masha'Allah. Kundima Rufai from Italy. Masha Allah, welcome. Masha Allah. Hassan Abdullah, welcome online. Do share for us. Jimawa ba Said Hamza wannan zai kasance tare da ku. A invite yan uwa, share sharing is caring. Masha Allah, Kundima Rufai. Hassan Abdullah, share, let's go. Sharing is caring. Masha Allah, Ayuba, welcome online. Masha Allah, dan Sarki Prince, yayan malam, mun block musu insha Allah, duk wanda aka mail shi admin, just take. Masha Allah. Share, let's go. Share and scare it. Muslim Nuruddin, you are welcome online. Please do share for us. Share and scare it. I'm Bilal, welcome online. Zauna bubuga makatambare, songo abon fadoma, songo
Hassan, welcome online. Please share for us. Bismillah Saidi. Aku sangat skiba. Hmm? Ina mama kini piring biar dekat. Haske ya normal. Bismillah. Kau sahwan kagani before. Sedang kaya kagani. Apa kacau ya normal. Kau sah buka cia normal. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة نفيسة زكية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته منا غودي والله سبحانه وتعالى جاي ساكنونا منا وانا رانا لابيا تاريد جماعة معصو البركة كم منفا مي البركة شيني بينا دغسكيا دأجغسكيا اند تچنچنچي تزونا Masha Allah. Da kuma nuna ƙarya da bayyana da ƙarya da kore ƙarya da aje ƙarya inda ta cancanci ta zauna. Ba shakka kuma Allah yayi wata take akan gaskiya kan cewa ita ke kore ƙarya a yayin da ta bayyana. Wa kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Innal batila kana zahuqa. Na farko muna neman hanzari muna neman afuwa ma'ziratan wa narju minkum al-musamaha da muka yi jinkiri wurin farawa inji turawa why due to circumstances beyond our control shi yasa kuka ga mun ɗebe mukaddima ba mu yi shimfiɗan mukaddima yanda muka saba ba amma ba shakka tana a zuciya kuma tana a cikin niyyar mu Allah ka tarshe mu Allah ya sa mu dace gaba daya za mu shiga cikin maudu'in mu kamar yanda muka fara wasu kwanukan da suka shuɗe muna maida jawabai da raddi wadda take mai warkarwa kuma mai haske mai kyau bisa kan limami na wahabiyawa a cikin kasar Ghana tare da wani almajirinsa mai suna Malam Idris Fufana limamin kuma shine Haji Umar Ibrahim kamar yanda na faɗa a jiya mu ambaci wannan raddi da suna ar-raddu safiyyu shafi'i ala imam al-wahabi al-gani cikin ikon Allah yau mun kai wata bangare wata gaba a cikin zartutukan da suka yi ranan na faɗi ma ƴan uwa cewa Video guda biyu ne. Karama ita ce na minti 8 din nan. Amma akwai wanda take da sai. Wanda kusan mintotinta wurin awa daya da minti 20 da wani abu. Don wurin 88 minutes da wani seconds ne. Da in ka lura kuma Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan
mai sayi din nan video na 88 minutes 1 seconds din nan shi yazo farko shi yazo farko shi kuma ya kasance Facebook live ne da suka gama sai yanzu suka ware suka kebe wani fili suka yi na wannan 8 minutes din nan mulahaza abinda zamu lura mai yasa wancan ya riga wannan shi wan awan nawa awa kusan wan awan nan mai yasa ya riga wancan na daya kenan sa'annan na biyu me yasa ba su yanka maganan da suke bukata a cikin shi na farkon ba don ya maimaita wannan magana cikin na farko ko ya fara yin magana zance don wannan ya fara yayi wannan magana to mai yasa ba su yanka daidan wurin su yada ma duniya ba sai suka sake wani zama kuma ana kulli hal saboda yau mun yi jinkiri ba zan saura in yi wa'annan zantutuka ba amma a gurguje ina son in bar a saulari wannan video guda biyu a takaice mun yanka daidai inda muke bukata in haka saulari aka kare sannan mu nuna zantutukan da muke da shi a cikin wannan za mu so a saulari wannan na'am Shirk.
kawai wani ga gidan nan ba su halitti kuda ma ba su halitti sai Allah yake wanda ke da nuna min duni lan ya khulqu shay'an wa ma yukhlaqu ba su halitta komai an halitte su ne da Allah zai magana mu yake amwazu bara aya wa za tuli bara ya yubani wa ma yashuruna ya mai ba su ba san mare da za su ba su da ba san da za su ga ba su da ka su ba su da ka su sai kai da kake da jiyayye ka kare sai ka bar Allah kana kira mutum matacce cikin kabari to babu shakka baza ne babban baza an baza to ina ga mun tsaya nan maganar da nake so in buga cikin sofon audio nan shine kuna ji nan ya ce kaman su ba su da wani waliyi Allah ne kada waliyin su ba su da wani waliyi Allah kada ne waliyi ba wani waliyi to amma wancan video in mun saurari mu lura ya ce ba waliyin haka amma sai ya ja ayan da ke nuna kuma me akwai waliyi musaulari wannan 8 minutes din nan kenan muna so a saurari wurin abunda ya fada amuna afuwa wa amuna mazira al'uzur to nan karshe tambaya shine shekara yau wannan ramadan lamari ne ta bala ku ce masa bari a bisa kan facebook game da tambayar da aka yi ma wani malami wanda ke kiran kanshi babban malami ne yace ko shi babban malami ne ya duka ilimi na kanshi to yace kuma rasa mana kanshi ya yi rasa sosai shaka shi aka tambaye shi game da aka tambaye shi game da basu da waliyi sai Allah sai ja aya kuma ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun ladina amanu wa kanu yattaqun mummuni duka waliyi wa kuma mummuni duka waliyi ba wani waliyi ba wani yayyabe waliyi
waliyi shine Allah shi zaki cewa waliyin mace wurin aure wanda zai dinga kula da auren ta kila kai in ka cire daga man Allah ka sa mashi hukunka to kwanan ka ya kai Allah ki yayi yana cewa kuma ko me ya da kace shi haka suka gada a cikin littafin su amma wannan su ban ce shi ga wuri bane waka aka gada a cikin littafin amma kuma ba su so fari muna littafin yana cewa ina tawa yayi Musa yana saboda yau mun yi jinkiri yau da shi da amana afuwa saboda mun yi jinkiri kwarai na farko abinda nake so ɗan uwa mu fahimci shine akwai wani hal in muka ce alhal shine gaggama abu ba tare da mutum ka san kanshi ba wannan abun da wahabiyawa ke yi kenan suna gaggama ababa su dauko abun da ba a hadawa su hada shi wuri daya ai akwai yanda ake hada abu akwai wasu ababa ka gan su ana hada su amma akwai wasu ababa ba su tafiya tare sam to irin wannan kwaba chalan wahabiyawa salafiya suke yi kowanne lokaci sai suna jefin mutane da cewa kuma su mutane ke kwaba chalan na farko mun ga kaman ayoyin da wahabiyawa ke ja kamar yanda limami su ya ja wannan ayoyin gaba dai ayoyi ne dake magana kan mushrikai ayoyi ne dake magana kan kahurai wanda suke bautan dodanni suke bautan gumakai suke bautan turaraki ayoyin gaba dai da ya ja wannan magana ake to amma shi ya baka mamaki da suke daukar wa'annan ayoyin suna danganta shi zuwa wa'anda suka riki tawassuli suka riki wani abu na harkan waliyai alhali kuma sun bambanta hanyar su daban-daban ne shi yasa abinda muke so mu yi magana nan shine ya ja aya na suratu shura aya 9 amittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwal wali sa'annan ya ja ittabi'u ma anzala ilaykum min rabbikum zuwa karshe ya ja kuma aya la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum magana da muke so mu yi shine abun tambaya in yanzu aka samu aiki gangan jikin aiki manan gangan jikin aiki nan yani madatul amal zunzurutun aiki in aka samu aiki yayi kama da wani aiki na mushrikai ana hukunta da mutum ya zama mushriki shi ma ko ba a hukuntawa haka kaman case in sah tabir mutum case zunzurutun aiki yayi kama da irin aikin da wasu mushrikai ke yi dudda musulmi yanzu ke wannan aiki kamannin na na zunzurutun kamanni da shi kar za a yi hukunci ko akwai wasu ababa kuma to ba shakka wannan at-tashabu bisuwar ko bisuratil amal kamanni da hoton aikin la yadullu ala wahdatin niyya wal amal bai nuni zuwa niyya daya da kuma aikin manufan su daya ne bai nunawa shine misali in muka zo a alqur'ani Allah ya kawo irin wa'annan misalai kamar yanda zamu shiba ma mutane magana na biyu kuma ya kamata wahabiyawa su gane kamar cewa qur'ani wani shashi na fasara wani shashi ne jiya mun faɗa amma kar ka zama wa'anda alqur'ani yace a suratul hijr kan cewa alladhina ja'alul qur'ana idhi ma'ana wa'anda suka riki wani shashin aya suna hukunci suka bar wani shashi alhali wanda suka riki kuma bai cika ba na'am sai ka zama tamkar wani bakriste wani poster da ya ja ayan alqur'ani yace yana mamakin abunda yasa musulmai ke sallah yana mamakin abunda yasa musulmai suka yadda da alqur'ani aka ce pastor mai yasa ka fade haka yace a ba ku ji littafin su yace fawailul lil musallin ba ya ja aya ko dai ba aya bane aya ne da zaka fidda wannan aya qur'ani bai cika ba wai wo on those who pray wai boni ya tabbata akan masallata wailun
lil musallin aka ce mai ya tafi gaba wa a wobe so ayan gaban nan wadde dan wannan yayi masa alladhina hum a wobe so wannan sai ya tambaye su ma wai wan ba aya bane suka ce aya ne in aka debe shi cikin qur'ani qur'ani ya cika suka ce a yace to wannan kare yake so alladhina hum an salatihim sahun wobe so wannan to wahabiyawa tamkar wannan fasta ne masu rika wani magana wani bangare wani lungu su bar saura inda bayani ke cika wannan kuma rashin yi wa ilimi adalci rashin bin ka'ida na kayan addinin musulunci son zuciya kuma ke jan mutun zuwa wannan da son duniya da son shugabanci Allah muke roko ya sare mu ya kiyaye mu da irin wannan tafiya da wannan bayani Allah ya sa mu dace amin shi in muka komo a alqur'ani misali muna son mu gane aiki in yayi kama don suna yawan cewa wai mun ce kuma haka din ne muna kiran waliyai ne saboda waliyai su shiga tsakanin mu da Allah su karbi al'amuran mu alfarman su albarkacin su Allah ya muna wani abu wai wanga magana da muka fadi yayi kama da maganan da mushrikai su ma suka fada a yayin da aka tambaye su dodannin da suke bauta suka ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa wai ba wani abu muke masu ba wannan bauta da kuka ga muna yi mun yadda fa akwai Allah amma su ne za su kusantar da mu zuwa ga Allah sai suka ce wannan aiki tamu yayi kama da na mushrikai shi yasa mu ma shahadan mu sun zama me sun zama dodanni in ji su ba iyazu billa to in za mu auna ababa zallanta haka ba zai yu ba ya yi wuya a samu yanda ake so don saboda in mutum ka duba a alqur'ani a lokacin da Allah ya shar'anta sha'anin aikin haji umra da aikin haji Annabi ya ce wa sahabbai su yi umra, ayi aikin haji ayi umra. Akwai wayanda suka ce a'a, su sun yi komai gaba ɗaya, amma gaskiya ba za su iya su yi Safa da Marwa ba. Su yi aikin, amma Safa da Marwa ba za su iya yi ba. Annabi ya ce a kira su. Aka kira su ya tambaye su lafiya, kuka ce ba za ku iya yin Safa da Marwa ba. Suka ce gaskiya ne. Ya ma'aikin Allah mun yadda da kai amma kaga Safa da Marwa nan da muke mushrikai muna sa'i muna tafiya muna zuwa tsakanin Safa da Marwa na'am irin wannan aikin shirkan mun nan nawa kake kuma son mu yin ga shi yasa gaskiya ba za mu iya yi ba ganin su za ku koma gida kaga su yi fahimta irin fahimtar wa wahabiyawa irin fahimtar izala na'am wa'anda izalatu sunna ne suna kore sunna ne ba bid'a ba na'am kaga diko irin fahimtar wahabiyawa kenan sahabbai fa suka fadi ma annabi haka na'am sai annabi yayi murmushi yace kash ba haka abun yake ba ba ana kallon zunzurutun filin abu kade ayi hukunci bane annabi na fadin haka sai Allah yace ma jibril me kake jira yi sauri sauri ka kai aya ya warware ya nuna kamar cewa lalle aiki a filin wuri ko yayi kama ba da shi ka dake hukunci Allahu akbar don shi sahabbai su yi sa'i su yi Safa da Marwa sai aya ya sauko a suratul baqara Allah subhanahu wataala yana fada a aya 158 inna safa wal marwata min sha'airillah فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما فمن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم صفا da Marwa kuyi kar ku damu da dada kuke mushrikai kuna yin irin shi zunzurutun aikin kuke ga yana da kama amma ba kaman ni saboda ne anniya wara al'amal niyan da ke bayan aikin nan da horon da Allah ya hore ku yin nan shi ya bambanta duk da aikin kamar guda ne wannan Safa da Marwa da kuka gani min sha'airillah yana daga cikin sha'air ai jam'u sha'ira jam'u sha'ir
ma'ana alam tuta alama ababan da ke nuna alamu na addini da lamarin ubangiji ana kiran shi sha'airullah wannan da kuka gani min sha'airullah don shi ku aikata ba mu iya mutafassaran aya duka saboda lokaci kuma ba tafsiri muke ba amma nuktan da muke so kenan don shi mutum kar ka dauki zuzurutun aiki kai hukunci haka kuma tawafi da ake Al-Qur'ani ya tabbatar da su waɗanda mushrikai guda-guda da suna tawafi. Amma wani irin tawafi suke yi? Su tawafin da suke yi, kuwa suke yi kamar yanda Al-Qur'ani ya faɗi, suna ihu, suna tafiya da hun a cikin huntu ba su sa kaya ba. Wasu su suna diban kasa ma, suna zuba ma kansu suna ihu, amma me suna kewaya ne su ma tawafi suke. To saboda haka sai mu ce me sai mu ce tunda dai tawafin ya zamo iri daya mu ma muna kewaya ne shikenan mu ma kar mu yi tawafi a don shi duk wani mai hankali duk wani mai son gaskiya duk wani mai tunane mai ancin tunane ya san kama ba a daukan wannan kamanni ai aiki da shi ai hukunci da shi kai sai don shi a gurguje saboda yau mun zo ba bisa kan lokaci ba ba za mu iya mu walwale wasu al'amuran sosai ba amma a tabin mu dai sanu a hankali insha Allah haka kuma in muka zo bisa kan wani maganan da ya fada maganan shine me shi wanda ke masa tambaya ya ce a cikin zancensa tambayan da aka yi wa wani malami da ke kiran kanshi babban malami ya ce wai shi babban malami ne wannan ba gaskiya ba ne la'alla shi malam Idris Fafana bai sani ba ne benefit of the doubt mu dauke shi bai sani bane bai sani bane don shi zamu fadi masa malam mutawakkil ilimi alfuti shi bai ce shi babban malami ne kowanne ilimi shi ya sani ba a in kuma lakabin da kaga ana kiransa da suna ilimi ne masoya almajirai ne cikin jin dadin su suka kira shi amma ba wai sunan da aka rada mai kenan ba ba kuma wai shi ya sa maka shi wannan suna ba shauki da soyayyen muridai ya jasu suka ambace shak malam mutawakkil da suna ne ilimi ai ba ilimi kare ba bane akwai google akwai computer da sauransu ba suna da ba su kira shauki ya dauki muridai suke masa wannan takin amma shehu bai taba bude baki ya ce kowanne ilimi shi ya sani sa'annan shi babban malami ne kazafi kai ma shek malam mutawakkil kar ya kai masa in kuma kana da hujja ka fito ka bayyana hujja in baka da hujja kai kazafi ku tura wannan video ya kai ga malam Idris Fafana ya san yayi ma malam mutawakkil kazafi a cikin video interview da yake ma Haji Umar limamin wahabiyawan kasar Ghana da yace yana kiran kanshi mai ilimi yana kiran kanshi babban malami yana kiran kanshi kowanne ilimi shi ya sani kazafi ne ka nemi gafaransa ka nemi yafiyansa ko kuma ka kawo hujjan da ke nuna shehunmu ya faɗi haka lalle kuwa ba zai samu ba don shi wannan kazafi ne ka gyara ka sake ka nemi tuba ka nemi yafiya a gunsa sa'annan in ka zo za ka sake ka yi magana ka san yanda kake aje magananka banda kazafi banda ƙarya banda ƙirƙire-ƙirƙire ka ɗora ma abun mutum abun da bai ji ba bai gani ba Allah ka tarshe mu Allah ya samu dace. Na'am. Haka kuma in ka lura da yanda shi malam Idris Fafana yake fira da babban limamin su na kasar Ghana. Ka san kaman lalle Wahabiyawa ba a musu reno ba. Me aka musu? Kiwo aka musu. Ba a reni Wahabiyawa ba. An yi kiwon su ne. Ka lura
babban limamin wahabiyawan kasar Ghana gaba ɗai. Kai malam Idris Fafana ka dauki hannu ka kana buga kafadan shi, ya kama kafadan shi yana magana da shi kamar wani wari shi, kamar wani colleague, kamar wani mate shi. Saboda me? Saboda ai ba a rene su ba. Reno irin na tarbiya, irin na su malam Izuddin mai tarbiya bai samu tarbiyan fili ba balle na boye su kiwon su akai. In ba hakan ba na mutum babban limamin ku na kasar Ghana duka sai ka zo kana kama kafadan shi kana kaman wani warinka ko da dai ba laifin shi bane, dama aqidan su sun ce ba girmama babba, ba a ba babba girma, ba a duka ma iyaye, ba a duka ma dattijo. In ka duka mai ka bauta masa, in ka sunkuya mai ka bauta masa. Duka sun fasara shi kan ma'anar me shirk, ibada. Wai duka ma mutum zuzurutun dukawan kawai wa ibada ne. Wanda mun zo mu yi magana bisa kai, shi yasa muna masa nasiha shi malam Fufana ya sake ya nemi inda tarbiya take, in kuma sun kasa bashi a wurinsu ya nemi malam Izuddin mai tarbiya. Takin da muka masa kenan, ya bashi tarbiyan ko da kaɗan ne ya lasa. Sai ya tarbiyantu. Allah ka tarshe mu, Allah ya samu dace. Sa'annan shi ya masa tambaya ya ce me zai faɗi akan waɗanga shehannai da waliyai da ake kiransu. Alhamdulillah, magana na gaba ya ce shi limamin wahabiyawan kasar Ghana ya ce Haji Umar Ibrahim wai haka suka gada, wai shi yana kiran wani malami duka da yake cikin duniya ya kawo masa aya guda da Allah ya ce a kira wani waliyi banda Allah, ko hadithi daya. Akwai inda ya ce wacikin littattafanmu ma haka yake, to muna kiran shi ma babban limamin su. Inda ya sofo ne mai albarka, inda ya sofo ne da ya san kafan shi gudana barza gudana duniya, inda ya sofo ne dattijo mai dattako, inda ya sofo ne da ya san kaman Allah ya sa wa gaba yake bauta masa, ba jama'a ba, ba kungiya ba, ba ri'asa ko ri'a'a, ba wa'annan ba, Allah yake bautawa. To muna kiran shi cewa ya kawo mana a cikin littattafan malumman tarika kaf ban toge ba, tun daga kasa tafin kafa har zuwa gashi, inda aka rubuta cewa in mutum zai tashi ya kiri sunan wani waliyi, in zai zauna ya kiri sunan wani waliyi. Don ya ce haka muka gada, haka yake rubutu a cikin littattafai. Ya wa Allah, Allahn da yake bauta ya kawo mana wannan. Amma in bai yi ba bai kawo ba, to ba shakka ababan da muka aje shartiya shartiyan nan akwai ihtimalin bai dace da su ba. Allah ka tarshe mu, Allah ya samu dace. Sa'annan ya ce banda Allah kamar yanda yake su ba su da wani waliyi su ahli sunna, sai wa sai Allah. Wai domin Allah ya ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Don Allah ku jurin da kyau, kun ce a'a, ko waɗanda ke kallo na sun ce a'a, wanda zai zo ya kalle ni shi ma ya ce a'a, wanda zai saurari audio ma ya ce a'a. Kai ka ce ba ku da wani waliyi ku ahli sunna sam sai Allah, magana guda ya kwanta kuma ya cika. Sai ka sake kuma kawo wani halishe daban, zai kawo ayan da ke tabbatar da ba wani waliyi sai Allah. Amma allancin Allah jaral haq ala lisanihi, Allah ya gudanar da gaskiya bisa kan halishin makaryaci. Shine me ya ce ba su da wani waliyi sai Allah. Sai yana kokari ya samu ayan da zai tabbatar, sai ya ja ayan da ke nuna akwai wani waliyi. Ku lura a wurin Hausan ma da ya zo sai ya yi ini ya faɗi wani kuma daban. Yace inna awliya Allah
la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna ku tattaro hankalinku ma'anan ayan kenan ku ci abun da ni Allah zan fadin ga ala ku tattaro hankalinku ku bani aro hankalinku inna litakid tawkidi yana tabbatarwa lalle awliya Allah kun ga waliyan Allah la khawfun alaihim babu sorogun su wala hum yahzanun ba su da bakin ciki kamar wancan mai Allah ne su waye wa'an ga waliyanka waliyan Allah sai ya ce alladhina sune wa'anda amanu suka tabbatar da imani wa kanu yattaquna suna kuma bibiyan imanin sunan da tsoron Allah da tsoron Allah suwa kenan waliyan Allah ashe kenan Haji Umar Ibrahim limamin wahabiyawan kasar Ghana ya fadi abu yayi tunka da warwara amma Allah ne ya gudanar da gaskiya akan halishin makaryaci a wannan lokaci magana da ya fadin kariya ne sai Allah karhan don dole ya kinsasa halishin shi ya fadi gaskiya amma da ayan alqur'ani don shi da yazo fasara ayan kuji sai ya ce kowani mummuni kaga zai kuma saki ka ce ba waliyi sai Allah amma da Allah ya tirsasa halishin sa ya ja ayan da ke support mu mu da muka ce akwai waliyai ma sai yanzu zai fasara wannan sai ya ce duk wani mummuni waliyi ne tada ku ni filin wuri wallahi da ti jonga wallahi be ba kai ma muso muna mai wanga maganganu ba don aji muna posa kai mala wai ya karfin bonu post 100 post ni 100 oh wai ka ji turawa na kaga ni ba wani waliyi sai Allah na'am wuri mu ahlus sunna wal jamaa eh wal jamaa shi be karawa mun kara mai don ba ahlus sunna bane sanma ko wal jamaa amma ba su bane wahabiyawa ne kawai ko salafiya sai ka lokaci kuma duk wani mummuni waliyi ne a guda wa ba wani soho bane wali sa'annan wali shine Allah ya mai karo wurin wo wai ba wani soho ne waliyi ba waliyi shine Allah sa'annan kuma ko wani mummuni kuma waliyi ne sanan ba waliyi kuma sai Allah sai Allah tadakuni ton contradiction filin wuri 100% contradiction no maintenance ba gyara condemn some scraps magana shi na scraps ne ba ba gyara some yace haka muka gada a cikin littafai mun ce ya kawo mana hujja yanzu maganar da ke akwai gaba shine yayi ta'arifin me ake kira ibada yace wai ibada ma'ana uku ne in ina tune eh yace ibada yana daukan ma'ana uku ko na'am wannan ma'anan da yayi ma ibada muke so mu duba gashi na yace menene bauta na'am haka ya fada menene bauta na'am abu uku ne bauta na farko ka dauki wani koma bayan Allah kamar shine zai jubunci sha'aninka bauta ne kun ji ta'arifi farko menene bauta wai ka dauki wani koma bayan Allah cewa shi zai jubunci al'amarinka ma'anar jubuntan al'amari kula na'am bauta ne kuma ya sake zaren magana bai yi dauri ba ma'anar dauri bai kaidi ba na'am bai kawo exception ko na'am bai ce banda kaza ko banda kaza ba ya sake magana linzamin magana shede na yana nuna me umum dukkan wani nau'in jubuntan al'amarin da wani zai ma wani abu ne bauta ne alhali kuma shi ma na iwo cikin irin wanga ma'ana na'am a kwarai mana na'am
of the national chief imam of Wahhabiya. Suke jubunta al'amarin wa shi Haji Umar mana. Na'am. Ko ba haka ba? Haka ne. Shi dai wani abu ne, bauta ne. Bauta ne. Don hatta da aka mai interview. Rigan da yasa Batis na bude bai sa hula ba saboda suke jubuntan al'amari shi mai suka ce suka yi kuwa suka ce shot an kaskantar da limamin mu an dauke shi bidiyon da zai yawo a duniya bai sa hula ba rigan da yasa mama gashi yana zaune a firgice mai ba su dama su yi wannan kuwa saboda suke jubuntan al'amarin shi na'am sai dai azo ai kame-kame banda kaza banda kaza banda kaza to mu ma wurin banda banda nan mu za mu shiga banda kaza banda kaza amma dai yanda yake magana gani ko shi babban mushriki ne ko shi babban kahuri ne akan aikin shi na'am ina tama wadi na'am wadi haka kuma in ka duba bidiyon wasunsu ka ga me shi na wa'azi kaga wanda suke kira Harisawa irin wannan cadet cadet yana sai bayan sa wanda ke sai bayan sa nan dayan abu biyu ne ba na uku in ma da yake sai wurin akwai fa'ida akwai ma'ana ko kuma a'a yana sai wurin ba fa'ida ba ma'ana na biyun kuma be daidai da wanda yake akili mai hankali na'am al-aqil munazzahan ko munazzahun an fi'li na'am wanda ke da hankali ya kubuta ya wanku gabarin mai shi ya saya bila fa'ida be da wani amfani na'am to ashe ba shakka sayuwan wannan bahari sai ba yana da amfani na'am daga cikin amfanin ne a ta yana sayan nan yana jubuntan wani al'amari ne imma waya zai sinke gyara ko wani abu zai fadi ya dauko ko ana son wani abu ya miko ko kuma a'a kariya in wani ya jefa wani abu ya tare ba a da ya rasa wani abu fa'ida to wannan abun kirashi sunan da kake so amma sunan shi jubunta wannan da kashi wani abu ne shirka ne inji wa Haji Umar Ibrahim Limami Wahhabiyawan kasar Ghana in ka dauki wanga bayani kenan Haji Umar limamin Wahhabiyawan kasar Ghana yayi ma almajirin sa yaron sa jikan sa malam Anas na Sheikh Tawfik Raddi don shike yawan bari Harisawa ba Harisai na sai bayan sa to malam Anas Haji Umar babban limamin ka yana ce maka a saya baya ana jubuntan al'amari duk wani irin jubunta wani abu ne ibada ne bauta ne na'am bauta kuma a yi ma wani da ba Allah ba wani abu ne shirka ne don shi wai bahari sai da ke sayawa bayanka ko kuma ya taba sayawa bayanka wannan abun ibada ne don jubuntan al'amari ne sannan shirka ne kai shirka kai mushriki ne a wannan lokacin ka fito ka tuba ko ka nuna ka dawo da wannan abun saboda shirka ne ka bar shi in ji wa babban limamin ka Haji Umar Ibrahim sa'annan yace ma'ana na biyu ka kira wani kamar yanda ake kiran Allah bauta ne na'am ka kira wani kamar yanda ake kiran Allah bauta ne ya fada wai ma'ana na biyu ke in muka duba wannan ma'ana ya kawo wani kaidi yayi wani kokari abinda Allah shi ba bai sa abinda ya fada ba da bai kawo ba na'am shine ne mu lura ka kira wani kamar yanda kake kiran Allah bauta ne Allahu akbar in ji Hausawa wa halshe tubalin al'umma ko tubalin gina al'umma yanzu sai mu tambaya ya kira Allah yake ya kira Allah yake sai mun gane yanda kiran Allah yake sai yanzu mu ga kiran da kai nan irin kiran Allah ne ko ba irin shi bane na'am cikin Hausan shi no cikin ta'arifin shi na'am yanzu sai mu tambaya ya imam bi kullil ihtiram da dukkan ban girma afwan menene to kira Allah
to amma da yake bamu samun shi mubashara mu yi wannan tambaya zamu aje magana kamar haka kira Allah ba shakka shine mutum ya kiri Allah tare da ya kudura a zuciyansa kiran da yayin nan ga abun da yake son Allah ya masa daya kenan sa'annan wanda yake kiran nan me ikon yayi ne ba wani ya bashi iko ba na'am biyu kenan na'am sa'annan na uku wanda yake kiran nan shi yayi komai ba a yi shi ba wannan shine kira Allah na'am na'am to yanzu abun tambaya ka kira wani kamar yanda ake kiran Allah bauta ne yanda muke kira shanan mun ba muna kira shi yanda ake kira Allah bane na'am don shi bauta ne ko ba bauta bane ba bauta bane ina ta Haji Umar na saurare mu ko na'am yanda muke kira shanai da waliyai a cikin tarifin ka na biyu ba yanda muke kira Allah bane saboda daga cikin abun kira Allah ababan da muka faɗi nan banda wannan sallah da azumi da sauran su duka yana cikin me amsa kiran Allah ko kiran Allah wanda mun zo mu yi bayanin wasu ayoyi uduni astajib lakum waye waye da waye mun zo mu bayani su ka guda mu muna tahlilin Hausa da magana da ya aje ni ayoyin kaf mun zo mu yi magana kan su wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa Allah bai ce wani ya kira maka ni ba ko idan ya kire ni wasu kai kina ka so kai kira mubashara ma'ana kira mubashara shine me in za ka yi addu'a mubashara ka roki alhalin video shi malam Umar da kansa imam wani ya kore yana mai addu'a yana amsawa ya kira maka Allah ne ai Allah ya kara maka lafiya shi kace amin a kai zaka kira Allah ya kara maka lafiya ne wani na wani don shi kiran da muke kiran waliyai shehananmu ba irin kiran da muke kiran Allah bane don ba mu kiran su da ganin su za su iya su yi wani amfanarwa a mustaqil muka ce mustaqil mutum ya iya amfana da kai ba tare da authority da izini after wani wuri ba wannan ake kira musa'ada istiqlaliya taimako mai shina sai tsayuwar kansa ba wanda kuma ke iya wani abu istiqlali in ba Allahu azza wa jalla ba ba wani sam don shi mu a mun sani sa'anne yana daga cikin kira Allah ka yadda ka kire shi cikin sallah irin yanda yace kai sallah kai ibada shane kuma muna musu sallah ne ba mu musu sallah to amma mai yasa a cikin biyan bukata sai mu kira su mun zo mu wannan bayani sa'annan na uku yace na uku ka bi wani kamar yanda ake bin Allah bauta ne na uku wani abu ka bi wani kamar yanda ake bin Allah bauta ne hali yanzu bayani na biyun na shiro zai karbi na ukun nan akwai wani misali da nake so ka kira wani kamar yanda ake kiran Allah bauta ne shine misali kana kiran wani ne kai kamun kafa kai falanci alfarman mai shi Allah maka wani abu wanda cikin duniya mun ga akwai ma wannan misali shehanai sun sha buga misali irin wannan kama misali shugaban kasar Ghana ne a cikin wannan shekara 2020 da muke cikin ga shine wa gentleman guda Nana Addo Dankwa Akufo-Addo duk wani abunda ya danganci sha'anin kewaya rayuwa harkan kiyaye lafiya harkan kiyaye arzikin jama'an Ghana duka yana karkashin mulkin waye shi wannan shugaban kasa amma sai ya musu me ofishi ofishi bangare bangare minister minister da sauransu amma shi ne ainihin babban su duk wani abunda kuma za a tafiyar zai ta kewaya ne yana kai wani ya tafiya kai wannan hali ya kai kan me shugaban kasa to misali kai shugaban kasa aminin ka ne ya san ka ka san shi
kana da card wani abu ma na diplomacy da kana iya gani shi lokacin da kake so amma kana a wani garin da ba wannan gari shi yake ba kuma an san alakan kai da shi amma Allah kiyaye sai kana gida gobara ya tashi a ɗakin ka ko a gida da gobara ya tashi sai ga kuma namba na kira namban waya na masu kula ne da harkan kashe gobara wuta fire service ko sai ka ce Allah kiyaye wa'anga ni masayina na fi karfin su kira su su rena ni zan kira shugaban kasan ne da kansa sai ka dauki waya kuma kai da shi kuna fira ya baka daman ma ko me kake so ka kira shi ko me kake so ka kira shi sai ka kira Your Excellency, Honorable, kuma fara fira, gida na ya kama da wuta da waye. Ko da zai ta ba da labarai kan ya zo gidan bai zama toka ba? Ya zama toka. Amma in lokacin nan ka kira waɗanda ya ajiye su su yi wannan aikin, an zo a kashe maka gobara. Aikin da fire service za su maka, ba wajen aikin a kufu ado ba ne wo. Shi no ne kuma aikin a kufu ado. Bambancin nan kenan wo. Bambancin kenan kira wani Allah kana ganin shi daban yake da sha'anin Allah shirka ne kira wani Allah kana ganin ikon shi ba wurin Allah bane shirka ne kira wani Allah ba Allah yace kuma ka kira mai shi ba shirka ne to wa'anga ababa duka bai tabbata kan sha'anin mu ba muna kiran su ne kan abun da zai faru albarkacin su Allah zai yi Muna kira su ne don Allah ya ce mu kira su. Menene kira? Al-Qur'ani ya ce mana atiqullaha wa atiqur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah ku bi ma'aikin Allah da shugabanni masu authority a cikin ku. An samu sabani su waye ulil amr. Amma a takaice dai waɗanda aka dace cewa ulil amr na ma'anai musu biyayya shine ne. Yanzu in ya kira baka amsa kira in kai ma kana so abu baka kiransa ka kira kamar yanzu mun zo tabbatar da wayannan ayoyin da ke nuna tawassuli da kira don shi irin wannan misali kenan amma in zaka ce wani zai yi wani abun da ba Allah zai yi ba ba Allah zai bashi izini ba kuma Allah bai ce ka kirme shi ba masalan kenan dodanni Allah bai ce a kira dodanni ba amma Allah ya ce a kawo annabawa a kawo waliyai su zama shamaki tsakanin shi da mutane wanda mun ba da aya mu ba da littafin ahlus sunna aje a duba yana rubuce wuri da suka tabbatar da ka iya ka kira wani da ba Allah ba ya shiga tsakanin kai da Allah don bukatar kai biya kai Wahabiyawa ma sun ce a littafin su Ibn Qayyim al-Jawzi wai in Allah zai bada kyauta duniya duka bai bayarwa direct sai ya ba wanda yake betweena sai ya ba wanda zai intercept ya raba ma duniya kai wahar ta lahira kyauta da baye wanda Allah zai bayar Allah bai taba bada abu mubasharatan direct to duniya da lahira sai da intercession ya kawo intercession annabawa gaba dai ya kare kuma yace su ma ba su ya su kabi darece da intercession annabi mu wanda mun ba ku masdari mun ba ku reference ku don Allah ku duba in ku duba ba ku gani ba ku neme mu ko da dai muna fadi ne maso ya hankali shi kwanta amma wayanga ba su duba saboda the brain is fixed and closed khatamallahu ala qulubihim ya kulle barrana ala kulubihim ne makanu bima kanu yaksibun shesa magana da ke akwai ya ja wasu ayoyi anittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwal wali wa huwa yuhyi al mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir suratu shura aya 9 ya ja wannan aya kuma na magana mushrikai kaga magana da na fadi dan kenan aya na magana mushrikai ne amma gashi ya ja dangata ma mai masu bin waliyai ko masu kira waliyai su ce albarkacin alfarman waliyi wani Allah yi min kaza wanda mun zo mu nuna a hadisai litatafansu to wannan aya da ya ja mu je mu duba
na duba tafsirai goma amma zan kawo uku in ya duba tafsir ibn kathir yace yaqulu ta'ala allah na magana ne munkiran yana inkarin aikin masu me bautan gumki alal mushrikin fi ittikhadihim alaha min dunillah cewa su rika wasu dodanni koma bayan allah wa mukhbiran yana ba su labari annahu waliyul haqq annahu wali alwaliyul haqq cewa shi allah shine wali na gaskiya sa'annan shi allah la tambaghil ibadatu illa lahu wahda bauta ibada bai dace amma wani ba in ba allah amma ba ma'anar ibada yanda Haji Umar ya fassara ba mun zo mu fassara ma'anar ibada ma'ana ta gaskiya ma'ana ta sunna ta qur'ani ba sunnan Haji Umar limami wa bi an kasar gana a ba irin wannan sunna ba ba wannan fassara in ka zo tafsirin Qurtubi tafsirin Qurtubi yace shi ma kan wannan aya min dunihi awliya yace ya'ani ai ma'anan min dunihi awliya asnama gumakai dodanni da aka sassaka daga itace da duwar wasai yace fallahu huwal wali ai ma'ana waliyuka ya muhammad ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliyinka shine allah wa waliyu man ittaba'aka shine kuma wali dukkan ke wanda ke binka sa'annan me la wali ba wani wali siwa face shi allah amma an kari ka ba wani wali siwa face allah na ba wani wali siwa sai ka fadi ka zo irin me ma'anan shin nake amma in kana son ka gane bayani sosai sai ka duba ayan da kansa ai ma'ana ba wani waliyin da zai iya me yuhyil mauta da zai iya raya matacce da ikon kansa da kansa ba wani waliyin kuma da me zai ga me wahuwa ala kulli shay'in qadir shewa shay allah ayan da kansa ya nuna haka in ka zo kan malamin bayan da muhammad mutawalla sha'arawi tafsirin sa yace shi ya kawo wani abun da naji dadin wannan bayani ya kawo abu biyu wai ayan gaba dai Allah dure misa hankali ga nan kale screen na kale screen karatu muke muna amfanuwa nan su ma suna amfanuwa fitara kan zane zane ja a huna wa wanga aya yazo wurin nan bi sifatai da sifa guda biyu la yastati'uhuma ahadun ba wani mutum ba wani aljan ba wani samuwa da zai iya yayi abu dun min awliya'ihim daga duk wani wali sai yace ne ihya'ul mauta wal qudra bil itlaq ko bil qudratil mutlaq raya matacce da kuma iko general iko wawa ala kulli shay'in qadir kenan general iko ba wanda ke da wanga sifa bi ba allah ba to ashe ayan na nuna mana ne wali wurin ma'ana ne mai raya matattu ba tare da ya karbi izini wurin kowa ba mai iko bisa kan komai ba tare da wani ya bashi iko ba ma'anar wali nan kenan kalma ta wali inda ka sa ka kalle shi baka wani ma'ana in ka kalle shi nan wali ma'anar shi nan mai allah me halitta mahalicci ko ba haka ba me iko bisa kan dukan komai misali zan ba ku wani lokaci zai sa a kira mutum khalifa kuma a kira shi imam me zai sa a kira mutum da imam a kira shi kuma da khalifa amma mutum ɗaya ne kuma aikin guda ne sa'an da ka kalle shi cewa shine wanda kake kwaikwayo da shi kake bin aye aye da karantarwan shi zai kai ka zuwa ga Allah kana kwaikwayo ya zama wani abunka imamanka amma in ka kalle shi kan inda shi ya karbo maka wani abu a wurin wani yana amfanar da kai ya zama me khalifa a wurin kun ga inda ma'ana ke tafiya ku wanda mun zo mu kai kai misali muke so mu bayar a alqur'ani kamar yadda muka ce muku alqur'ani na fassara kansa in muka koma a suratul baqara suratul baqara aya 200
da 56 tarihin Uzair tarihin Uzair an san tarihin a takaice batun raya matacce a tarihin wanda zan dauko bari bar wannan tarihin annabi Ibrahim tarihin annabi Ibrahim mu bar na Uzair nan ba lokaci tarihin annabi Ibrahim da wannan sarki Namrud Al-Qur'ani yace alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk id qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib fa buita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin a takaice annabi Ibrahim ya jawurin Namrud sai ya tambayi annabi Ibrahim abun da ke nuna ubangijinka nan yana da iko yace ubangiji na shine mai rayawa shine mai kashewa wurin yana nufin me ai ubangiji na shine wali da wani kudura kudurar rayawa da kashewa Allah ne wali kan wannan ma'ana guda guda sai shi Namrud shi ma zai jaraba ya bar aka kawo ɗan sarka guda biyu kamar da tarihi ya nuna yace ma wancan an barka wannan a kashe duk da wannan abun da yayin ba gaskiya bane muna kira wannan at-talbis wal mughalata analbiti yaudara amma in annabi Ibrahim zai ba ta lokaci kan ya fassara a gane kamar abun da ya fadin nan ba iya ilmautan da ake nufi ba wannan bane ya zamo kai ka halicen shi daga yumbun laka da ba shi khalaqtahu min al-adam ijadu shay min al-adam duka bai tafiya sai ya kyale shi da wannan baya ya dabare amma sai bar mai sai ya kawo wani sabo kuma yace me fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib Allah na ke bari rana ya bullo daga ina daga gabas bari na ka ya bullo daga yamma rana ya bullo gabas ya fadi yamma wannan juyayin kudura ne ko ba kudura bane kudura ne to abu biyun ga shike cikin ayan da ya wuce nan amittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwa alwali wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir dashi wannan aya kuma na suratul bakara 256 yana tabbatar da abu biyun nan na farko ihya'ul mauta na biyu al-qudra a she nan kuma yana nuna mana Allah shine ne wali haka in ka zo Haji Umar yayi wani magana yace bai ce shi ka huri bane wanda ya rika waliyai yana bin su yana sa su albarkacin su yayi addu'a Allah ya mai kaza wa bai ce mai shi kahuri bane amma kiran wani koma bayan Allah ka hurci ne domin inji Allah sai ja wannan aya amittakhadhu min duni awliya to abin da nake so mu lura na shine yayi wani magana yace wai mutum ba ka sanin abunda kake kai ka ji maganar shi wai da imaninka akwai maganan da za ka yi ka hurce ko ka hurta da imaninka akwai maganan da za ka yi ka hurta in ji Haji Umar limamin wahabiyawan kasar Ghana sannan yace kuma ba wahayi balle a ce maka abunda kake nan kake yin nan ba daidai bane wai ba wahayi balle a ce maka abunda kake yin nan ba daidai bane mamaki Qur'ani ba ya nuna abunda zai zama daidai da wanda bai zama daidai ba hadisi ba su yi nuni ba to gashi kuma yazo yana cewa wa ba wahayi balle a ce abunda kake yin nan ba daidai bane sai ya kara a cikin maganar sa wanda mun zo a wurin amma ana abun da nake so shine in dai ba wahayi balle a san abun da kake yi ba daidai bane to ya akai ka san da muka rika waliyan nan ba daidai bane ai ba wahayi ba wahayi haka to ya kai ka sani Haji Umar
to ashe ba shakka akwai abun daga shi ake gane abun da kai daidai ne ko ba daidai ba akwai shine alqur'ani da hadisai ingantattu akwai wani tambayan da ƴan wake yawan yi wanda mun zo bisa kai amma zan faɗi daya wai ya za a yi a gane kaman Shehu Ibrahim ya shiga aljanna to mun tambaya ya aka yi Haji Umar ya iya ya gane wanda ya riga waliya ya shiga wuta lahira ya faɗi ya ka ya gane ba shakka ce min ayoyin alqur'ani da hadisai to in saha hadhihi alqadiyya ko sahat hadhihi alqadiyya in dai maganar shinga ya tabbata to ba shakka kishiyar magana kuma ta zama gaskiya na'am kishiyar magana shine me aljanna hal in dai mutum kuma kai biyayyan abunda alqur'ani ya faffada da sakamakon da alqur'ani yace za a baka nan haka kai ma ka shiga aljanna na'am haka na'am ina jama'a na'am amma make sense na'am wade masha Allah wade shi kuma ya faɗa wannan jawabi kenan zuwa gare shi ta wannan bangare haka in muka zo yace wai she ka kai lahira jiwo she ka kai lahira she ka ga kana cikin zumratun ma'ana jama'a tawaga zumratun munafukai ko mushrikai ko kafirai in jiwa Haji Umar Ibrahim limamin wahabiyawan kasar Ghana she mu muka ce mai a inda irin hukuncinka kenan da lura da ayoyi da hadisanka idonka irin wannan ido kake gani zalla to mu maluma mu ba haka suke gani ba su san wannan nanan suna wa'azi amma ba su irin hukuncinka nan zalla inda gaskiya kake so tun da dai ba a san abun da zai faru lahira ba da ya kamata ya kawo shi biyu don yana yiwuwa wanda kake ganin munafukai kafirai mushrikai a tashi basu zama mummunai salihai sabiqun waye mukarrabun da sauransu ta ba kawo wannan ba bai kawo wannan ba alhalin kuma shi da kanshi ihtimali doubt yake yi ai ba yana tabbatarwa ba to inda gaskiya yake so ya kamata ya kuma kawo yana yiwuwa kuma a tashi kana cikin zumuratun me musulmai mu'minai muttaqai salihai shuhada da sauransu to amma da yake ba gaskiya yake bukata ba an tirsa sashi ne yayi an tirsa sashi ne ba son bude wannan kofa an tirsa sashi ne don dole kai an tirsa sashi kamar ya zama in bai ba bakin ran shi don shi dole mu wa'un bari ya san ka ba an tirsa sasa an tirsa saka ba a sa igiya hancinka ba komin duhun dare hannu ya san inda baki yake komin duhun dare baka diban abinci sai hannu ya ce ya manta inda baki yake sa hanci ko zai yu babu to muna fadi masa ya zama dattijo mai dattako kar ya zama sofo dattijo sofon najadu na'am yanzu abun da nake so mu yi magana bisa kai shine yayi magana cewa ma'anar ibada yayi magana kan ma'anar ibada a saulare ni za mu zo mu tambayi maluman su gaggan maluman su ma'anar ibada din nan da ya faɗin nan me su ma suka faɗi kai esuka fadi kan ma'anar ibada akwai littafin su mai suna addurarus saniya addurarus saniya wannan littafi addurar in ka duba a ciki su yi magana kan ibada da batun sifofin Allah sifofin kaza da sauransu in ka duba a wurin akwai wani binkice al-mabhatul awwal lesson 1 su yi magana kan ta'riful ibada me ake nufi da ibada shezu ka kawo ma'anar shi lugha da ma'anar shi istilahi ma'anar na karyata abinda Haji Umar ya faɗi Allahu akbar shine me kuji a cikin wannan littafi
sun ce wai in ka zo a larabci Raghibul Isfahani wani littafi ne yana magana batun lugha larabci da sauransu yace a wurin al-ubudiyya ibada ana ma'ana izharu tadhallul bayyanar da kaskantar da kai wal ibada da kuma bauta ablag minha wannan ibada na ablag shine mafi karfi mayasa saboda shin nan guda guda gayatu tazallul shine matukan kaskanci to in ka duba tarifin bai cika ba amma ban so sai an ce mai nuna tarifin bai cika ba don kana magana ne kan ma'anar ibada sai ka ce kuma wal ibadatu ablag minha li annaha gayatu tazallul ya rufi kuma kalma ta ibada in ka zo zujaj shi ma wani malami ne na lugha shi ya ce ma'anar ibada at-ta'a ma'al khudu biyayya da kaskantar da kai na'am in kana biyayya kuma kana kaskantar da kai kai me kai ibada na'am lugha ke nawo ma'anar sa menene grammatical meaning grammar amma in ka zo cikin ta'arifi na istilahi sai suka ce al-ibadatu shar'iyya innaha ibada na cikin shari'ar musulunci ita ce kujo al-inqiyad sallamawa wal khudu da mika kai da kaskantar da kai lillahi zuwa ga Allah ala wajhi taqarrub bisa kan niyyar bauta ne kana son lada bima shar'a ma'al mahabba akan abunda Allah ya yarda a yi kuma da soyayya ta'arifin sun ga zai bari wa wasaina al-insan bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain an ishkuri li wa li walidayka ilayya al-masir biyayya iyaye kenan wani wuri ya ce me wahfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kai musu biyayya wahfid lahuma janaha dhul Allahu akbar min ar-rahma wai ka saukar da kafa dinka guda biyu ka saukar ka zama mai musu jin kai Allahu akbar min ar-rahma Allah rahma wa kira rahma Allah wani na iya ma wani rahma to gashi aya ya ce ka saukar da kafadunka a wurin iyayenka biyu kuma kana nuna mai musu rahama mai musu jinkai mai tausaya musu to saukar da wannan kafadun na an samu sabanin ma'ani masu yawa amma a gurguje kowanne ne dai ya nuna ne kai khudu ka kaskantar da kanka gaban su to amma me yasa bai zama ibada ba saboda ta'rifin ga bima shar'a Allah ya nuna aji na'am Ina da kuna fahimta? Na'am. Shi yasa bai zama ba. Bai zama shirka ba. Bai zama kuma ibada ba. Na'am. Bai zama ibada bi ma'ana ka bauta musu ba. Amma aikin da kansa an baka ladan ibada. Na'am. Ka sugunta musu, ka kaskanta da kanka gare su, amma sai ya zama direct to Allah ne. Na'am. Ba su kai ma ba. Na'am. Allahu akbar. Kamar yanda Allah ya ce ba almajiri kyauta amma ba almajirin guri ni ka ba direct man zal ladhi yuqridu allah qardan hasana fayudha'ifuhu lahu adafan kathira alhalin ba allah ka ba allah ka ba almajiri ka ba jam'iyya ka ba wani dattijo ka ba wani malami ka agazama wani bundle da credit kamar yana maso ya suka aiko mana wannan ka bayar amma ba Allah ka ba ba amma sai Allah ya ce a direct ni ka ba ba kamar ni ka ba ba man zal ladhi yuqridu Allah wa zai ba Allah rance to haka in Allah ya shar'anta abu in ka yi shi ba shirka wuri na'am ka gane difference in definition na'am kaskantar da kai da sunkuyar da kai da biyayya amma kan cewa ne Allah ne yayi horo a idan yake na sani a zuciyarka ba kana ganin me shin nan Allah ne mahalicci ba sani na uku in ma yayi maka wani abu da izinin Allah sai yi shikenan wannan ibada wannan tauhidi wannan ikhlasi
ba wani ta'arifin da ya cika kaiwa Allahu akbar to in ka zo mu zo kan Ibn Taymiya uban gidansu cikin iyayen gijin su babban su kenan shi ya kago shine muassisin wannan salafiyyar tafiya shi yace ala ibada kaga ibada kuji Ibn Taymiya zai karyatawa Haji Umar limami ina wahabiyawan kasar Ghana Ibn Taymiya zai kare ya tashi Ibn Taymiya ya ce al ibada kaga ibada hiya ismun jami' suna ne da ta hada abu masu yawa li kulli ga dukkan abunda ma yuhibbu Allah abunda Allah ke so wayar da hukumai ya tada shi min al aqwali na wurin maganganu ma wal af'ali da aikace cewa al-batina wanda ma ke koye wa zahira da wanda ke afilin wuri fa salatu kama salla wa zakatu da zakka wa siyam wal hajj kai wa sirkul hadith da magana kirki magana mai dadi shi ma wani abu ne ibada ne mai yasa saboda Allah yana so kuma ya yarda da shi وقولوا للناس حسنا كفادي ما متاني مغانا مي كيو مغانا مي دادي كان wannan aya da wannan ta'arifi zai nuna muku kace ma mutum Eidul Milad happy birthday magana ne mai dadi ko mai dadi bane mai shi ya ji dadi ko mai ji dadi ba to sunna ne barkan bid'a bane na'am wa qulu linnasi husna aya alqur'ani ne ku fadi ma mutane magana mai kyau gashi kuma Ibn Taymiya cikin ta'arifi ya ce me sirkul hadith na'am fadi magana da yake gaskiya ne ka fadi magana da yake gaskiya ne ba ya ce an haife shi ba an haife shi ko ba haife shi ba kace marhaba da jin dare haifuwa gaskiya ne ko ba gaskiya bane gaskiya ne yali safa suna da yawa yayo kan shukur hubbullah son Allah wa rasul wa khashiya soron Allah inaba ikhlasi sabr hakuri hikma shukur ga sunan daban daban da sauran su ta'arifin wa kenan Ibn Taymiya yayi daidai da na Haji Umar bai daidai ba sun hannu riga to ba musallin da Haji Umar ya samu tarifin shi nan ba ba tarifin gaskiya bane akwai ayoyi da dawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu je mu yi magana kan su ba in muna so mun yi mu bada wani tarifi wanda take aljami definition cikakka definition cikakka na ibada shine me shine misali in mutu kana so ka gane ma'anar definition din ibada cikakka sai mu ce maka al-khudu wa tadallul kaskantar da kai da walakantar da kai gaban wani abu biyayya shi kade bai zama ibada kamar yanzu inna sun nasugun nama mutum na sun kuyar da kaina ina ba mutum girma a barka sai ta tashi tashi ni kaka min ibada kana bauta na kenan a ba ibada kenan ba ina sugun na kasa na gaida babba da tijo mai albarka ko iyaye na ba na bauta musu bane shi yasa wa kasaya sama kasaya yanda kake ko kaka mai kaman ka duka in ka duka wa ka bauta musu wallahi kariya ne wai in kana zaune ne me shi ya shigo in ka tashi kasaya saboda girma ma shi na wai ka bauta mishi kenan wallahi kariya ne wannan al-khudu wa tadallul na bai nuna bauta ba wannan yasa malam Anas yaro Sheikh Tofik shugaban kasa ya zo fili ya ki tashi ya tsaya ya saura zaune ya zo masallacin sa kuma Darul Hadith Masjidud Dirara masallacin da yake ala shafa hufratin minan nar ya zo ya tsaya kuma yana cika baki yana tunkahu yana fankama yana daga kai yana daga gawa yana fadin me shi ya zo bai tashi ba kuma ba ranar da zai tashi mai to wauta kai ba wani kokari kai ba ka da bajimta ne ba ka bi qur'ani ba ka bi hadisi ba insha Allah me ya kawo yayi haka
tunanin shi kamar tashin na ibada ne bauta ne wannan me mafhumu galat mafhumin wauta ne to naji zan tabbaya in ka ce mini na duka duka nayi bauta sarki in na duka duka nayi bauta shin ce maka a in na duka duka ya kamata akwai daya ikhtiyari ma'ana na so in duka na biyu ina da itikadi yadda kaman bauta zai ma wanda zai ma bautan nan bauta kuma kan shine abun bauta in ba biyun ga bai zama bauta ba amma in ka kiyashe to naji in lore na tafiya sai direba ya taka biriki ka duka ma seat ko ba ka duka ba ka duka ka duka ma seat mota ko ba ka duka ba ka bauta ma mota eh afa afa ma shi ina ga mun da in-law shi ya cike gese a mun wannan duka ba su yi mutum bai ma iyayen shi ba kana batun in-law mutum bai ma mahaifan shi bari batun in-law wanga tambaya ba su yi shine muke fadin nan eh kuma kace a mota kaza kaza to mun ji in zaka shiga daki kofar ne ya zama gajeren kofa ya zaka yi ka duka ka shiga duka wanda kai nan ka bauta wa kofa taga in ka kiya wannan to mun ji in ka duka zaka lace takalminka ko ka sa takalminka ka bauta wa takalmi duke duke kai ka fita shi rayuwar mutum babu inda duke duke da tashi da sai akwai mutum ke rayuwa ai to duk wanda zaka yi na shirye bauta ne ma to shi ba irin gwagwa malaria fahimta fahimta na ibola irin na wahabiyawa bane a'a addini ilimi ne kofofi ne ilimai ya shafufuka ne an aje abu bisa kan tsari ne qur'ani da hadisi amma ba irin fasara wahabiyawa da munkirai ba a'a ba irin fasara su ba shi yasa dole ne ma'anar ibada ya zama me al-khudu wat-tadallul ma'a al-i'tiqadil khas ka so ka duka ka kaskantar da kanka a wurin mutum da yaddan cewa ubangijin bauta ne na'am in ka kiya to mun ji za mu tambaye ka aya alqur'ani Allah ya nuna mana me ya nuna mana batun annabi Yusuf da iyayensa a yayin da suka zo da iyaye iyaye da kanni da waye da sauransu da suka zo wani abu ya faru ai suratu yusuf kan aya 100 aya 100 abun da ya faru nan ba yana cikin al-khudu wa tadallul na'am kaskantar da kai da biyayya na'am amma bai zama shirka ba na'am bai zama ibada ga yusuf ba na'am me yasa al-qur'ani yace wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsh na'am wa kharru lahu sujjada وقال يا ابتي هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد احسن على زوا كرشي واي ايايندا يديدتا يزونا كان wannan gadon mulkin nan iyayen da suka haife shi guda biyu suka fadi suka yi masa sujada tare da ƴan uwansa kharu lahu sujada wasu maluma suka ce sujjadan da muke yi suka yi Allahu wasu maluma suka ce ah wani dukawa da sunkuyawan bangirma ne ko wanne ne dai shi muke so su yi shirka sai a ce baka a a me yasa ta'arifin ibadar nan da ya wuce nan kai aiki aqwal fadi ko af'al ko aiki bima yuhibbu Allahu wa yarda akan abunda Allah yake so kuma ya yarda biyayya iyaye Allah na so ko bai so yana so ya yarda amma wannan fikhu na za a girmama iyaye ayi sujjada wannan ne aka ce ba a yi a cikin shari'a annabi shari'a munga amma duk wani nau'in bangirma kuma har gan bangirma yana so sabawa kasar mu gana sugunnawa ne orfu mu bangirma kenan a kasar mu gana in zaka gaida mutum ka daga mai hagu ka zage shi amma in ka je a Niger
mutun zai gaida ka ina wurin ku da hagu kuma bai gashi damuwa ba wanda aka gaida shi kuma bai gashi damuwa ba don shi yana sassakewa ka je garin larubawa su suna runguman juna ne a rungumi mutun haka bubbuga mu'anaka ni la nan ce su ka rungume ni shela sauran na rasa yanda zai in ka sugun na sai su ta meka zaka bayan gari ne ba wai suna gani shi haramun ba a lamarin harkan ba da girman su ba su gunni bane haka kuma in ka duba aya abun da ya faru tsakanin annabi adam da mala'iku suratul baqara wa iz qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa hal yazo yakai wa iz kunna lil mala'ikati isjudu li adam muka ce mala'iku su yi sujada mai yasa bai zamo shirka ko ibada ba Allah ne ya horo sai suka sifatu da horon Allah kenan Allah yana son abun kuma ya yarda su aikata haka ake mizanin karatu haka ake auna karatu wa ake kira al-mafahimul qur'aniyya ba ka dauki aya guda ka sa mutane wuta ba ba ma'anar shi kenan sa'annan ya ja wasu ayoyin da ke nuna wai wa'anda ake bauta lan yakhluqu dhubaba innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u la kaga ayan da ya jangama na suratul hajj na nuna lalle haji umar ibrahim bai san me yake fadi ba bai san abun da yake nufi ba Allahu akbar kuma mu face reality wo ba batun zagi bane reality nan kenan ayan ga ya ja na suratul hajj يا ايها الناس ضرب مثل فاستمعوا له اما يا دوكو شي tun kan innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay la yastanqidhuhu min ta'uf at-talib wal matlub ya dauki wannan kuma yana so ya nuna yanda muridai masu son waliyai ke ma waliyai biyayya ke tawassuli da su kadu ayan da kanshi na sarah sarih ayan sarih bi kulli sarah clear da duk wani clear da kake so ayan ya kawo wai kaga wa'anda suka riki wani Allah nan lan yahluku zubaban ba su iya su halici ma kuda Allahu akbar to mu ce baka wali ya suna halitta ne to kaga kana jabu na wanga aya kaga ni ko ba da ba over the baba ni sama na she ka zo ka ce muna wai wanda ke bin harkan waliyai wanda kuma ke wa'azi suna kira abi waliyai ba da'awa suke yi ba dawa ne inje haji umar ibrahim wai wa'anda suke bin waliyai suke tawassuli da waliyai da wanda ke wa'azi abi waliyai ba da'awa suke yi ba dawa ne ma'anan dawa wai sun shiga dawa daji kenan ba su komowa mu ma muka ce mai a'a haji umar ibrahim wa'anda kuke da'awa kuna kariyata son waliyai da bin waliyai ba da'awa kuke yi ba dawa kuke yi maiwa dawa na yin koko ma'ana dawa kuke yi wannan cikin ku kuke mabauta hammukum butunukum faqimatukum ma yakhruj min duburikum himman ku duka da da'awan ku nan dawa ne in ma ka ce dawa na maiwa da shinkafa ko a'a da'awan ku nan dawa kudi kuke so inji yara zamani wa dawa kudi ko don shi ba da'awa kuma kuke yi ba dawa kuke so saboda himman ku cikku nan ku to ba shakka kiman ba wahabiye kiman ba salafe abunda zai fita duburin sa don himman su cikin su da sun koshi sai me sai aikin dabbanci sai abun da zai fita duburi mu ma muna kiran shi da wannan magana to shi wannan aya na suratul hajj yana kare kariya ta me hajj umar da magana hajj umar ina so in kawo wani misali ba saboda komai ba a san yanda ake fahimta alqur'ani shine izza ma'ana daukaka amma ba daukaka matsayin duniya ba daukaka na shari'a
na samu yardan Allah ma'anan izza kenan da addini to Allah ya ce a suratu Maryam wattakhadhu min dunillahi aliha sun riki wani Allah gumakai suka zama tamkar waliyansu to kaji abin da Allah ya ce wa wa'annan da suka rikin nan liyakunu lahum izza saboda tunanen su wannan zai ga musu ne wani abun daukaka abun masayi sai Allah ya ce a kalla kariyan su sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda sun butulce su kiya musu a ranar tashin alkiyama har su zama makiyan juna kishiyoyin juna to in ka dauki wannan aya na izza yanzu in ka zo a alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya kore daukaka da izza gaba dai wa ba na kowa ban shi Allah ne wala yahzunka qawluhum kar ka ta damuwa kana bakin ciki da zantutukan da suke fadi innal izzata lillahi jami'a dukkan wani daukaka dukkan wani masayi dukkan wani ni'ima na Allah ne huwas sami'ul alim to amma sai wani aya daban kuma yayi magana izzan guda-guda a suratul munafiqun yace me yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhab walillahi al-izza wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun sai nan Allah ya kasa izza kaso uku da jama'a uku wa lillahi haqiqa kaga izza ta Allah ne wali rasuli sa'annan na manzon sa ne wali mu'minin sa'annan na mu'minai ne bece izza na shi Allah ya ba annabi annabi ya ba mu'minai ba a wani su ne na Allah ne na annabi ne na mu'minai ne wanda akwai tafsirin sa amma a gurguje can ya kore gaba dai nan ya tabbatar to inda ya kore da wannan nasi da mansu shafewa ne mutum ka a jam'i ake yi ana gama ma'anan ne sai na farkon ne ya zame innal izzata lillahi jami'a sai ya zama ma'ana ba wani wanda ke da izza sai Allah sai na suratul munafiqun da yace nashi da annabi da mu'minai sai mu ce maka ba wanda ke da wani izza na Allah ne sai wanda Allah ya ba kaga haka ake hada aya sai wanda Allah ya so ya ba dan saboda nashi ne nashi ne yana rabuwa yanda yake so yana rabawa yanda ya ga dama ka duba a suratul tauba alqur'ani ya tabbatar hadisi sun tabbatar wake arzukta mutu wake bar mutu ya zama attajiri Allah amma Allah ya faɗi wurin wa ma nakamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi wai ba su butulce ba sai da Allah da manzonsa suka arzukta su a cikin falalan shi asha kenan annabi na arzuktarwa illa an agnahumullahu wa rasuluhu amma sai ya ce min fadlihi sai ya kade ta domirin bai ce min fadlihi ma ba bai ce daga falalan su bin ba saboda nuna maka ne falalan nan na Allah ne asant amma ya in masa wani da izin to ina ga ban so mu yawaita zantutuka yanzu abinda zan yi zan kawo hadithin uwar mu'minai Sayyida Aisha da tabar aka yi tawassuli da annabi ba ma da annabi ba da makwancin annabi ba gangan jiki annabi ba a kabarin annabi na ciki kabarin aka yi tawassuli da shi Allahu akbar Allahu akbar su duba cikin littafi na bawa Allah da ake kira Ad-Darimi Musnad Darimi ko Sunan Ad-Darimi cikin wannan littafi na Sunan Ad-Darimi za su ga madina da aka shiga wani halin da ake kiran shi qahat qahat ma'ana an samu fari abinci na batawa ba ruwa ba a samu wadata da sauransu sai sahabbai suka kai wa sayyida Aisha kara
ummul mu'minin radiyallahu anha na'am in ka duba a wannan littafi da muka fada kaga wannan magana haka kuma in ka duba a cikin littafin da dama amma shi wannan Musnad Darimi kalima ya wadatar na'am in ka duba a wurin mujalladi daya sunan Darimi hadithin da yazo daga Sayyida Aisha fi kitabid Darimi al-Qahab fil Madina fari a cikin Madina babi na 15 an kiri babin nan babu ma akrama Allah ta'ala nabiyahu ba'da mauti kofan da zai nuna maka Allah ya daraja annabi bayan ma ya mutu ya kuma daraja shi ba'da mauti hadithi yazo daga an da sauran su da waye yazo ya kai kan Aus bin Abdullah Aus dan Abdullah yace qala yace qahafa ahlul madina an samu fari a cikin madina qahatan shadida fari da damuwa mai sanani fashakau ila Aisha sai suka kai kara wurin sai da Aisha faqala sai tace musu unzuru qabran nabi faj'alu minhu quwa ila sama hatta la yakuna bainahu wa bain as-sama saqaf wai ku shiga cikin kabarin annabi ku fuskanci kabarin annabi ku ta kallon kabarin amma ku yi kokari kar ya zamo akwai wani rufi akwai wani abun da ya rufe tsakanin kabarin annabi da sararin samaniya kuma hadithi sahihi ne sauran su irin aikin su da'if da'if muna jiran su na'am sai suka ce qala fa fa'alu sai suka yi yanda ta fadin suka shiga aka fidda abu aka kalli kabarin aka yi tawassuli na'am alani Allah ya ce me ad'uni astajib lakum sai da Aisha ba ta san ayan bane ta sani ba malama bane malama ba ce aka yi rami addini gunta ba maganganu ya zo dai ko dare akwai wani dan binkice kai amma malama ne ala kulli hal mai karantarwa wanda ta fahimci fikhu to gashi ta bar wa'annan ayoyin ta yi nuna yanda za a yi tawassuli da kabarin annabi ta fari kaifiyan tawassulin ma suka ce sai muka yi fa mutiruna matura sai aka yi muna hadari aka shayar da mu ruwa kaman bakin kwarya hatta nabata al-ash wa samat al-ibal hatta yade fadi irin ni'ima tsiro da ya tsiro dabbobi da suka samu nono da sauran su da waye saboda wannan me tawassulin yana da yawa amma ɗayan ga zan fadi sai yanzu in koma da magana na bisa kan Ibn al-Qayyim al-Jawzi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da wani littafi kafin nan bari ga magana Ibn Taymiya ai na ce muku akwara da zan zo in yi magana kan ɗan Ibn Ibn al-Qayyim Ibn Taymiya Ibn al-Qayyim da sauransu akwai wani littafi na Shaykhul Islam Ibn Taymiya suna wani littafi At-Tis'iniyat At-Tis'iniyat from the kalma At-Tisa ko Tase tara yayi magana ne kan wasu aqidu da wasu maganganun da aqidun da ya karyata kaman guda 90 nante shaka kiran littafin da At-Tis'iniyat to cikin wannan littafi in mutum ka duba kamar misali anan kaga littafin nan littafin kiga littafin kiga at-tas'iniyat bangon sa kiga na ciki littafin kiga in ka duba a cikin wannan littafi shafi 902 zuwa 903 gashi nan hal kafin ikon Allah da taimako da himman ƴan uwa
mu zo mu samu littatafan da kansu ma'ana hard copy ko kake kiran shi hard copy hard copy books da kansu hard copy mun zo mu ba muridai da masoya belin wasu littatafai ga iko Allah waɗanda suka san they are willing to help su yi kokari su messenger mu ko su yi fira da director ciki ko Allah mu faɗi musu wasu littattafan da muke bukata do ya kamata mu zo muna bada lectures muna bude littafi muna nunawa ana zoom wurin ana nunawa lokacin nan ƙarya ta kare maganar da na faɗin ga anan nike nunawa na Ibn Taymiyyah me yake faɗi yana nuna kar mutum ka ce kai akidanka kai ke kan gaskiya kowa na kan ƙarya ba ka yara ba injiwa Ibn Taymiyyah wai ba hanya kace kai ke kan gaskiya wani kana kan ƙarya wa ba ka hanya ka fadi haka Allah sa dai suna da littafin ko su taba jin sunan shi Allahu akbar in ba su taba ji ba ko ba su karanta ba suna da shi saban kiwuya to mun sa su makaranta injiwa Ibn Taymiyyah in ka duba a wurin yayi magana ya kama tun daga kan wannan shafi yayi magana yazo ya ce ma zakarahu amman sammahum ahl alhaq wanda ya ambace su yace wai sune mazuwa gaskiya fa innahu da'iman yaqul ko wannan lokaci yana cewa ahl alhaq mazuwa gaskiya mazuwa gaskiya to Ibn Taymiyyah wa a'a wa innama in kuma kalura yani yana nufi da ahl alhaq na ashabahu yana nufin mutane shi jama'an shi wa hadhihi da'wa wanga kawai ambato kira dai ne kawai sa'annan wanga kiran yumkin yana yuwa kullu ahadin an yaqula li ashabihi mithlaha zai iya fadi ma sahabbai da mutane sa kamar eh muke kan gaskiya wai amma me ba haka bane yana yuwa ba haka bane fa inna ahlal haqq kaga mazuwa gaskiya alladhina la raiba fihim wa inda ba shakka humul mu'minuna sune mu'minai bai ce hum me ba ahlu sunna wal jama'a ba humul mu'minun sune mu'minai alladhina la yajtami'una ala dalala wa inda annabi yace ba su tattaruwa bisa kan ƙarya bisa kan bata kuma ranar mu yi bayani in aka ce tattaruwa kan abu shine ne a samu dukkan musulmai sun ce haka kamar misali sallah kamar misali watan azumi an yadda cewa me akwai azumi kuma watan ramadan amma inda kaga an samu sabani to ba ijtima ba ba tattaru ba kenan amma wanda aka tattaru ba sabani sa'annan yace fa amma an yufarridu al-insanu ta'ifatan amma mutum ya tattara wani group sai yace wannan group nan sune en gaskiya kaji abun da Ibn Taymiyyah yace ya kai bawabi ya kai basalafe wannan group nan muntasibatun ila matbu'u min al-umma ana danganta su zuwa ga wasu da suke bin wani jama'a ko wani jama'a wani mutum sai a ce wai suke kan gaskiya ji Ibn Taymiyyah wa yusammiha akiresu ahlal haq sune mazuwa gaskiya yace wannan ba daidai bane wai wa yush'a ana jin ana ganin kamshin labarin saboda me bi anna kullu man khalafaha cewa dukan wanda ya saba ma wa'annan mutanen nan fi shay a cikin wani abu fa huwa min ahlil batil me shi yana cikin wa'anda suke kan ƙarya grupin da suke ce suna kan gaskiya da ka saba musu kai kana me kan ƙarya grupin da suka ce ba a kira waliyi ba a rika waliyi ba a nema ba a ce albarkan waliyi wai suke kan gaskiya dukkan wanda ya ce ana kira waliyi a ce albarkan shi Allah ya abu shi ke kan me ƙarya in ji Ibn Taymiyyah wai wannan ba daidai ba ne bai ce ba daidai ba ji abin da zai faɗi kalma hatir dangerous magana zai faɗi me ya ce ga shuri ya ce wai wanda yake gani shike kan gaskiya ƴan uwansa na kan ƙarya fa hadha halu ahli al-ahwa wal bid'a wai fadin haka hali ne na masu son zuciya da masu kirkiro bid'a
to ashe ba shakka Ibn Taymiya yana mahaji Umar Raddi limamin Wahhabiyawan kasar Ghana yana ma Anas yaron Sheikh Tawfik Raddi yana ma Tawfik dan Peter na Kumasi Raddi yana ima Malam Idris Fafana malamin cibiyan Golden Voice of Islam na Mamobi 441 Raddi Ibn Taymiya na masuduka Raddi kaman cewa wanda ya ba kansa gaskiya 100% waninsa yana kan banna yana kan kuskure to me shin nan sune wa halu ahlil ahwa wal bid'a sune waɗanda ke kan hali na son zuciya da bid'a ashe ba shakka shino kenan daidai zumin an gashi na an gane fa hada halu ahwalil ahwa wal bid'a wannan shine halin waɗanda suke kan son zuciya da bid'a amma sai shi ma yayin son zuciya nan sai yace wai kal khawarij kama khawarijawa wal mu'tazila da mu'tazilawa war rafida da rafidawa amma mu abun da muke so na gaskiya nan shine me ya ajiye ka'ida ka'idan shine me shi muka lissafa to dukkan wanda ka'idan yayi daidai da shi shi ma ga me ahlul ahwa wal bid'a wal bid'a ahlul ahwa wal bid'a mai son zuciya da kuma kirkire kirkiren bid'a ashe wahabiyawa na kasar Ghana sune masu me son zuciya masu bid'a injuba Ibn Taymiya shi ma yana ciki na'am to yanzu magana da zan faɗi in aje zance shine zan kawo wani magana mai tsadan gaske shi ma zan nuna littafi shi ma zan nuna littafi Allahu Akbar shi wannan bawan Allah Ibn Qayyim al-Jawziyya al-Imam al-Allama hal an ce mai Shamsuddin Shamsuddin ma'ana wani abu haske do rana ana nufi rana amma haske na addinin musulunci Shamsuddin kamar yanda in gari ya waye rana ya hudo karara ido na gani ido lakabin sa kenan sunansa Muhammad dan Abubakar Muhammad dan Abubakar Ibn Qayyim al-Jawziyya wannan littafin sa da zamu yi magana kai yana yuwa wahabiyawa da salafiyan gana ba su ganshi ba ko ba su karanta ba tukun kai yana yuwa kunni su bai taba jin sunan littafin ba ba mamaki it's possible sunan littafin tariqul hijrataini wa babu sa'adataini tariqul hijrataini wa babu sa'adataini hanya zuwa ga hijira guda biyu kofa zuwa ga dadin kai guda biyu littafin wa Ibn Qayyim al-Jawziyya ga littafin a make sure yana claim be claim su fadi ka kara lice ko da yayi yayi okay tariqul hijrataini wa babu sa'adataini littafi na al-Imam al-Allama Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya ya fadi wani maganganu masu hatarin gaske ina son masu dokan lectures a biyo ni sannu a hankali a maida hankali kuma cikin maganganun shin in dai da Haji Umar Ibrahim limamin Wahhabiyawan kasar Ghana da Malam Idris Fafana da malan Anas na Sheikh Tawfik da malan Tawfik dan Peter Kumasi inda za a ce suna karanta littattafan maluman sunnan da sun bar kaudi da yaudaran mabiyansu kamar yanda za mu nuna a wannan littafi wannan littafi me yake nunawa yana nuna mana ba wani abun da Allah ke bayarwa kyauta ko ni'ima ko wani rahama face ya bi hannun wasu su su raba ma mutane Allahu Allah bai ba da rahma direct injuwa
Ibn Qayyim al-Jawziya cikin wani littafi Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn ku biyo ni wannan littafi guda guda gashi na in ka bude a ciki kenan kaga gashi an yi rubutu an nuna shekaran da aka yi taba da maktaba wa'anda suka yi taba mu'assasa waye waye gashi nan aljuzo malan gashi nan dai duka na'am in ka bude a littafin ga sunan dai da bakawiyan su da kayan su ko da kaga su ai ka san su ne ga sunan larabawa yana magana ne yace qala ibn al-qayyim al-jawzi ibn al-qayyim al-jawziya yayi magana fi mujallad ath-thani a cikin mujalladi na biyu volume 2 min kitab daga littafin nan nasa tariq al-hijratayn wa bab as-sa'adatayn kan wani aya yana son yayi fassaran ayan da Allah yace bi khalisatin dhikra bi khalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana laminal mustafayn al-ahya wa innahum indana laminal mustafayn al-ahya wannan aya na surat as-sad zai bare su ce storytelling ba aya ba hadisi amma abun ban mamaki da zukancin mun ga ji su zuku wanda bai ganewa ko da rashin aya da hadisin mun ga amma maluman su sun gudu sun boye sun kasa fitowa su papata da mu su kasa fitowa su mukurkushe mu su tona ma bid'a asiri na'am na'am ashe wannan kin ba gaskiya bane don shi wannan littafi mujalladi na biyu zamu duba maganan dake a ciki na'am maganan da ibn qayyim al-jawziya shi ne daga nan wal maqsud annahu ala hadha al-qawl abunda ake nufi da wannan aya da muka ja Allah subhanahu wa ta'ala kad sallama al-mustafayn min ibadihi Allah ya sarkake wasu daga cikin bayinsa kuma ya bamu labari war rusul afdaluhum daga cikin wayanda ya sarkaken nan wayanda suka fi kowa sune manzannin Allah ya sarkake mutane da yawa amma manzannin Allah sune me rank 1 ar rutbatul ula ko darajatul ula sune first class wa kad akhbara subhanahu ubangijinmu ya bada labari annahu cewa shi Allah akhlasahum ya sarkake su bi khalisatin dhikrata da wani irin sarkake wanda a duniya dai baka ganin wanda ya fishi kuma an taba da labari wa annahum cewa su guda gudan nan inda hu a wurin Allah minal mustafayn al akhyar suna cikin zababbu wankakku wa yakfi ya isheka mu bude gaba fi fadlihim ya isheka fi fadlihim a cikin falalansu wa sharafihim da darajansu annallaha subhana cewa Allah madaukakin sarki iqtassahum ya kebe su bi wahyihi da wahayinsa wa ja'alahum umanaa ala risalati sa'annan ya zabe su suka zamo amintattu da wa'anda za su rika alkawalin me manzancin da zai ba su sa'annan ka ji kalman da ya dangerous kuma idan hankalinku bisa kan screen na sai ya ce wa wasa'ita bainahu wa baina ibadi ya sanya su kuma suka zama su ne shamaki tsakanin shi Allah da bayinsa karka yi sauri karka ce mai shamaki ma'ana da suka kawo annabci ya ce ga bai fadi maka ba wannan bane ba batu annabci da banzanci bane wasa'it jam'u wani abu kenan wasit ko wasit abun da yake sakiya wastan abu ko wasit ala wazni fa'il ko wani lokaci shi ke sakiya daiwan shi ake ce wasa'it
to wai manzannin Allah su ne mai shamaki su ne intercessors ko ake kira intermediates exactly sakanin bayin Allah da mai da Allah alhali kuma wahabiyawa sun ce mai mu da Allah direct ne zamu roke shi to ga ibnu qayyim al-jawziyya na karyata su mu tafi sai ya ce mai wa khassahum bi anwa'i karamati sai ya kebe su kuma da wasu karamomi daban-daban faminuhum daga cikin su mani takhadahu khalila akwai wanda ya wanda ya rike shi ya zama badadin sa annabi ibrahim ke wa minhum daga cikin su mani kallamahu taklima akwai wanda ya maida shi wanda ke jin murya annabi musa wa minhum daga cikin su man rafa'ahu ala sa'irihim darajat akwai wanda ya daga matsayin mai shi yafi sauran na wurin darajoji wa lam yaj'al li ibadihi wusulan ilayhi illa min tariqihim la ilaha illa Allah at-takbir Allahu akbar at-takbir Allahu akbar at-takbir Allahu akbar inji ibn al-qayyim ibn qayyim al-jawziyya wa Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yaj'al li ibadihi wusulan ilayhi illa min tariqihim Allah be aje wani hanya da zaka iya gabi ka kai Allah ba sai ka bi hannunsu sai ka bi hanyar su su ne shamaki tsakanin kai da Allah Allahu akbar wala dukhulan ila jannatihi illa min khalfihim baka iya shiga aljanna sai kana bayan su walam yukrim ahadan minhum bikaramatin be daraja wani a cikin su da wani karama da wani daraja ba walam yukrim ahadan ahadan gana koma kan mutanen duniya be daraja wani cikin duniya ba face bi karamatin wani karama illa me illa ala aidihim face daga hannun su duk wani daraja da mutum ke so sai hannu annabawa da manzannai fahum kaga wayannan mutanen nan ka ji ba kalma khatira wa latifa kalma mai ban soro amma mai taushi shine mai yace fahum kaga wayannan wasa'it shamakan nan aqrabul khaliqi ilayhi wasila sune mafi kusanci a wurin Allah igiyan su kuma za a bi a samu Allah Allah wa arfa'uhum indahu daraja a wurin Allah su suka fi kowa daraja wa ahabbuhum ilayhi wa akramuhum alai shi kuma yana son su yafi kowa suna da kuma girma a wurin shi sannan yazo zai fadi wani magana da ke da soro aji da kyau wa bil jumla a cikin wannan magana zan takaita muku fa khairud dunya wal akhirah kaga alhairin duniya da lahira innama lalle kam nalahul ibadu ala aidihim bayin duniya sun samu ne daga hannun wa'anga bayin Allah ba daga wurin Allah ba fa Allahu akbar daga hannun wa annabawa bayin Allah shirka ne babu amma inji Haji Umar limamin wahabiyawan Ghana wai shirka ne yana karo da uban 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 gidan shi yana karo da wanda ya sere ma uban gidan shi Abdul Aziz Bumbas Ibn Qayyim al-Jawziyya kuran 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 shi Abdul Aziz Bumbas bai gani ba sam balle ya kusa sa'annan yace Allahu akbar wa bihim da wa'annan bayin Allah nan urifa Allah ake sanin Allah wa bihim urifa Allah da wa'annan bayin Allah ake sanin Allah Allah alharin kuma me Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim amma in ka dauki wannan aya ka dai ka baci sai ka dauki ayan da Allah kuma ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila
ku ji tsoron Allah, sa'annan ku riki tsani wasila zuwa ga Allah. Ku riki wanda zai zama intercept, shi zai intercept tsakanin ku da Allah. Shi yasa anan ya kira suna wasila. Mun wuce wurin haska baya. Fahum aqrabul khalqi ilayhi wasila. Sune mafi kusanci a cikin halitta kaf a wurin Allah, sune tsani zuwa ga Allah. Wa bihim urifa Allah, da su aka san Allah. Wa bihim ubida wa uti, da su ake bauta wa Allah, ake kuma ma Allah biyayya. Wa bihim, da su kuma hasalat mahabbuhu ta'ala fil ard, soyayya da kyauta da wasu ababen da Allah zai ba wa duniya, daga su yake zuwa wa duniya. Wa a'lahum, wa'anga annabawa da manzanai masu girma a cikin su, manzila matsayi, ulul azm, sune annabawa guda biyar, the big five. Sai ya kawo sunansu a cikin wannan ayan da Allah ke cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa, su biyar kenan. Suratul shura, in ka zo na suratul ahzab kuma yace wa id ahazna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam wa ahazna minhum mithaqan ghaliza, sune guda biyar. Wahabiyawa za ka ji suna cewa wai kamar fifita annabi kan sauran annabawa, sai su kawo maka hadisi. To mu tambayi Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wannan karantarwa daga gare ku ne iyayen gijinsu ko dai daga algefunsu ne? Ku ba ku ga hadisan da su suka ganin bane? Ko dai a kun gani amma ku yi bayani wanda yake ingantaccen bayani? To ka ji abin da Ibn al-Qayyim zai ce. Ibn al-Qayyim ya ce wa haula, kaga wa'anga annabawa guda biyar, humut tabaqatul ulya, sune babban matsayi a wurin Allah, min al-khala'iq, a cikin mutane gaba ɗaya, farkon kaso na daraja a cikin mutane kenan. Ka ji maganar da ke da ban tsoro, wa alaihim taduru shafa'atu, ceto da ake magana za ta take waya cikin annaba wannan, amma su da kansu ba za su iya su yi ceton ba. Ka ji fa, hatta yarudduha, sai sun komar da ceton wurin wanda yake ubangidansu, ila khatamihim wa afdalihim, sai da sun koma da ceton zuwa wanda yake cikamakinsu, wanda kuma ya fi su falala, shine wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu ya kare magana, zai magana at-tabaqatu thaniya, matsayi da martaba na wani great mutane na biyu. Na farko kiga, hey, muna ce ma wahabiyawa, hey, su yi hatara, su kiyayi zagin shehannai da waliyanmu nan, su kiyayi aibata shehannanmu nan da waliyanmu nan. Mala, akwai maktaba shamila, akwai library, mala, library, maktaba shamila, maktaba shamila, littattafai ke ciki, ba mu kwan mu sai da zakara. In ka ga mun jefar da kwai a zakara ne ya haumu, ba mu magana son zuciya. Da shi muna ce musu, hey, su kama hanyarsu, muwa mu kama hanyarmu, su bar mu nama lafiya fata lafiya. In ba haka ba, kaza ta tono wukan da zai fidda wuyanta, ko kuma kaza mai tone-tone ta tono dan maciji. Ina tama lokaci ya kwace, ga babban sakatari ba ya ce na'am da karfi, ka san ya gaji kenan. Bisa kan wannan gaba da inda muka kanga, mun tabbatar da akwai waliyai, sa'annan ana kiransu su zama shamaki tsakanin mutum da biyan bukata a wurin Allah. Ko da dai akwai wasu ayoyi da ya kamata mu kakkaranta.
sa'annan mu yi nakadin ayoyin da suke ja udwi ila sabili rabbika bil hikma da sauransu da ayoyin da suke ce mutum fala tuzaku anfusakum balillahi yuzaki man yasha ko ayoyin suna nan daban-daban akwai wanda yace bal a'lamu bimani taqa akwai su haka ya kamata da mu zo mu duba wani fassara akai ba wannan ayoyin bal huwa a'lam man taqa amma lokaci ya kwaci don shi ina ga bisa wannan gaba da muka kai mun kulle binkice sai dai binkice daya ya saura yanzu sun iya cewa an tabbatar da batun annabi ya to mun ji to shi annan nan fa to ya kamata a ce mu yi magana to ai iya a nemi albarkar shahanai a kira shahanai ko ba zai yi ba sannan mutumin da zai tashi ya ce shehu zai tashi ya ce baba zai zauna ya ce halifa zai tashi ya ce wayo mai kano zai zauna ya ce kandala halifa guda wayo baba kamar yadda sara ga wani masoyi mu wayo baba shirka ne ko ba shirka ba ne don na show ibrahim na sample aka use amma ma'ana duk wani waliyin da muka tabbatar da waliyi ne ka iya ka kira sunansa ka zauna ko ka kira sunansa sannan ka tashi alhalin ga ma'aturat addu'o'i da wasu ababa ala kulli hal na yi wani magana zan maimaita ba ku ban ruwa ko a tayi na yi wani magana zan maimaita kafin maimaita magana ku yi hattara samu wani glass wannan abin kafin maimaita akwai wani rashin adalcin da Malam Idris Fafana shugaban cibiyan Golden Voice of Islam da ya yi ma malaminmu Sheikh Mutawakkil Al-Futi rashin adalci shine ne sun masa suka misquote Sheikh cikin context maganan da ya yi na jawabi ko fata wanda ya bayar da bawan Allah ya ce ya narke cikin shehu in zai zauna shehu Ibrahim zai tashi shehu Ibrahim ya ce sai wani dan uwan shi ya ce kumin afuwa kafara wai sai wani dan uwan shi ya ce ka kira Allah shi malam Mutawakkil ya ce ka san Allah ne kira shehu amma da su suka zo za su fassara sai suka fassara shi kan kujiwo ina ka san Allah ka san Allah ne kira shehu alhalin wannan maganan nan duka suna bada ma'ana daban-daban sanan ba ma'anan ka san Allah ne kira shehu ba abun da ake nufi wurin kai kira Allah ba a ana son ka san kira shehu haɗe yake da kira Allah a wurin don ma'anar kira shehu wurin kamar ka ce ne albarkacin shehu Allah ta da ni ma'anar shi kenan amma sai kai abun da ake kira one short term ko abbreviation kada ce shehu amma haka din a cikin magana yana yuwa ko bai yuwa ka ɗebe wani magana ka bar guda ko ka bar biyu amma ga manufanka yana yuwa ko bai yuwa ya kamata da mu yi wannan bayani sa'annan na faɗi magana mai hatarin gaske zan maimaita na ce ina da hujja karara hujja karara da cikin salafus salih waɗanda suke kusa-kusa cikin karni kusa-kusa wanda zai yi wani abu cikin irin abun da aka faɗin nan bai kira Allah ba ya kira wani abu daban ko ya kira wani daban aikin salafus salih ne amma baka jin sunan littafin baka ganin wannan hadithin ko magana sai in ka yarda ni da kai mu fafata
muyi muhawara ayi dialogue ranan zan aje maka hujjojin yi maka ƙarin su sai in kare da wannan hadithin nan na salafu salih cikin littafi kuma wahabiya ina maimaita wannan tahaddin nan shi yasa muna kiran malam Idris Bafana da limamin su Hallu Majarra da wasunsu kamar cewa hey su yi hattara sannan Fafana ka fito mun ji kai ce ka shiga gaiba ka koye ka fito muna bidanka babatun ka ta ingiza yara kana turo yara bane akwai wasu yara masu rashin kunya da aka turo wai su zo su yi muhawara da mu ai komi wani murya da wani abun nan nace a wai za su yi muhawara da malam Izuddin mai tarbiya su rubuta akan shafi aka kira aka ban labari aka aiko mini nace a shi malam Fafana muke so da kansa ya fito ko kuma ya fito ya ce shi yayyadda ya ba yaran ga dama su ari bakinsa su ci masa albasa biyu kenan in muka ga haka lokacin mun amince akwai wani namba wani page wai Abdulrahman wani abu haka da larabci wanda yana yiwuwa ma ghost account ne duk da an aika ma malam Izuddin murya sun aika murya kamar yadda zan buga murya amma account din yana yiwuwa ghost account ne abu biyun ga muke bukata imma malam Idris Fafana da kansa ko ya fito ya yi ta'ayidi formally ya ce ya yarda yaro ya yi muhawara da mu biyu kenan ko kuma shi wannan yaro guda ya hau kan Facebook live ya dora kamera kansa kamar yadda muka dora kamera kan mu ga sai malam Idris Fafana ya hau bisa kan layin yaro video call ya accepting shi inviting mu gansu su yi magana ya tabbatar da almajirinsa ne ya bashi hanya sai lokacin ya ga yadda za mu fatattaki yaro mu haushi mu tattaka shi mu yi rugu-rugu da shi sannan mu nemo inda ubangida yake mu fito da shi kuma shi yasa ku ji muryan wannan yaro da za mu buga kaɗan sabida ku san kamar malam Idris Fafana ya gudu ya ɓoye na'am ku saurari muryan ku sa hankalinku bai fita da kyau saboda ghost call ne ya aje murya shi kasa saboda ghost call malam Isuddin mai tarbiya ubangiji Allah ta'ala ya saka da alheri ubangiji Allah ta'ala ya datar da mu ina ga kwanakin ga na ga kazar-kazarin ka game da abin da ya shafi ba dariƙan ne tijjaniya kariya da challenging da kake turo wanda yake ya shafi debate to shine ban dai san yani manufanka game da wannan ban dai misali yana nan budi ne ga dukkan wanda ke so ya zo ku tattauna ko kuma shi malam Fafana da kake buga sunansa shine kade kake bashi wannan dama amma indai dama na buɗe gaskiya da dan ji dadi sosai kuma da ina da ragaba yanda da mu duba shi shirya shi mana asarin tabin da kyau ya so azamna a tattauna kamar yadda ka fada saboda amfanin al'umma ba wai ni ina wakiltan wani ba ina wakiltan kaina ne to amma idan ana ta yadda ka dace da ni kan wannan shi mu duba kuma abin da ke gaba yanda da shirya kuma a hadu a yi ko da ki ban san wani gari kake bane din na kuma shi nan ne to ban san ko kana kuma shi bane ko ina kake bangijin Allah ta'ala ya taimaka muna kuma ya nuna muna gaskiya ne ba mu ikon bi ya nuna muna kariya ne ba mu ikon nisanta da kariya kuma ya ba mu ikon kamewa da janyewa da cirwa daga bayin kariya in gaskiya ya bayyana mu da karara bangijin Allah ya saka da alheri shukran kun ji murya ya aje muryan kasa saboda ghost call ghost page na fatalwa ne
muryan ma na fatalwa ne amma ku ji muryan mutumin gaske wanda ke kan gaskiya kuma bai ja da baya ku ji na muryan shi ke fita ku ji ku ji a kolon wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah muna godiya kamar yadda kai addu'a Allah ya datar da mu baki daya kuma Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin muryan malam izuddin mai tarbiya kenan kuna jin waye yayi clan yayi clan yafi wancan ko ku rubuta mu fahimci alhamdulillah tabbas kana tare da wato izuddin muhammad salis annashat daga garin nan na ijira cikin ashantare kuna ji ba za ku karkare ba ba za a karkare maganan ba amma ina son ku san wani propaganda ne suka dauko wani propaganda ne suka dauko don shi ku kwantar da hankalin ku an ba mu invite an kira Malam Izuddin duk ƙarya ne propaganda ne su bibi sakan sharutan nan komai na da hanya komai na da sharutta su gani in ba mu yi dugu-dugu da su ba mu yi daga-daga da su ina ta mun kulle zaccen mu nan gobe ba za mu zo online ba wannan page zai huta amma duka mu zamu kuma koma bisa kan page Malam Izuddin mai tarbiya in akwai wani muhadara da zai update mu insha Allah muna roƙon Allah ka tarshe mu Allah ya sa mu dace yau ba za mu sawaita addu'o'i ba mun samu credit masu yawa bundle masu yawa a yau musamman dan uwa masoyi khadimi bawan Allah Mustafa Hamid ya ba mu taimako sa'annan akwai ƴan uwa bayin Allah daga Kumasi sun ba mu taimako mara mutane masu yawa akwai bawan Allah da ke zawiya na Baharu Zakirin inda ban manta ba Baharu Zakirin ya ba mu bundle mai yawa da sauran masoya sun kira amma na ga lokaci bai ba su dama ba Malam Ishaq Baharu Zakirin sa'annan dan uwa baban gida kwanda baba garat ko muna gaida kai sa'annan akwai dan uwa masoyi mai suna na daga garin Spain sunan shi Hamza amma yanzu muna kokarin mu gane shine counterfeit Hamza ni ne original ko dai ba haka bane don saboda Badagombe ne sunan shi Hamza Badagombe yana Spain shine original shine oh zak abun tribalism ne ko ka support Badagombe dan uwanka to ba damuwa na san yanda zai yi da ku har dai yanci limancin kamfuli in kare na ci limancin kamfuli na kare lokacin ami kajuwar Badagombe gefe su suka kewaye ni shi yasa in nazo na dan tattaba musu shi kuma ba su hakuri don na na iya Allah ka tarshe mu Allah ya sa mu dace muna gaira masu ya duka baki daya waɗanda suke da niyya kuma za su agaza za su taimaka an ban labari kamar an dora poster post zan ce ko an dora post batun taimako da bandar sauransu nace to yana da kyau Allah ya sa mu dace wani sa'in muna da kuwa ne da yawa amma taimakon na low yawanci problem mu kenan to amma Allah iya mana Allah ba mu iko da imani yi da karfin hali imani yi saboda Allah za mu yi ma ba mutum ba Allah ka tarshe mu Allah ya sa mu dace muna gare shahannai da malumma musamman malami na shehuna Malam Izuddin mai tarbiya mun gode nan muka kawo karshen muhadara lectures na yau episode na uku kenan alhalaqatu thalitha muna gaida masoya duka baki daya muna gaida Malam Okasha jiya waye ce mu gaida shin nan Okasha ko Okasha muna gaida Okasha don jiya ya rubuta ka ba wa ce ma konda ya gaida shi to Okasha muna gaida kai kuma yau muna maka fatan alkhairi Allah sa dai kai bibiyar mu ina gaida babban yayana dan sarki prince insha Allah Allah ka tarshe mu Allah ya sa mu dace ina gaida Malam Zaid Abdul Hamid kai kasan su kamar ka hana sallah ne da babana baba Alhaji Garba da Fatahu Mido da Muhyiddin Jallo Din Jallo muna gaida ku duka baki daya muna muku fata alkhairi ina gaida babban director Malam Lukmanul Hakim Allah ya taimake mu da ku duka baki daya nan za a je zance na nace wa Allah kuma Malam taku ta'alam na ga jike na Allah wa Allah kuma Malam taku ta'alam wa kana fadlullahi alayka azima rabbi zidni ilma wal ilmu inda Allah
shi yasa dole ya kamata masoya ku bari mu samu irin wannan speaker da sauran sunna yanzu haka jijiya na kuwa yayi yawa mun gaji gaskiya insha Allah Mustafa Hamid ku duwa ku samu da abun magana da sauran su kuwa yayi yawa gashi murya na ya shake wani yakan call ba yaji murya na kasa sai ya ce ba ni bane yana neman CD konda sai na kuma ya kuwa ya ce oto muryan kenan Allah ka tarshe mu Allah ya samu dace ma assalam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wani baga gishe shi ba Aminu Sura Suraka to shi nake oh shi nake Suraka nace ukashan nan Suraka na Suraka eh to malam Suraka kai zan kira nace ukashan nan malam Suraka na gaida kai insha Allah mun gode ma assalam son kowa wasu sun nemi halifa amma Allah bai ba su ba son kowa ya ji su domin sun rasa shugaba son kowa sun mai da shi kiyayya suna zargin mai martaba son kowa halifa wai mu ce da su shi fa bai gan su ba baban Zainaba son kowa ka cika malami son kowa yo ki wanda ya rasa bibi sayyari Wale kuke nema ne da Allah bai ba ku ba can an ba su fe mu an ba mu original ce an da ke da original ku san ka ke ni na sai ni original ko ke zuri kare ni Allah ka ma Allah ai irin Allah ya rufa da gaskiya ni daga harshe shi ne ai irin wannan wakar bashari na damun makiya Shehu Hamza kandana kane kin wanda rasa bibi sayyidi baba na tumin mutane halifa kowa na kane sunko shuara una kane sayyidul bashari na kane sunko ma annabi na kane mai yadan dadi ma na kane sunko ka baka nana rike mai ita mata kace sunko Zuji dole ne in buga maka tambari kuma sai na ka